taron kai daɗe sai a ce wannan taron manema labarai me yasa aka kira shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ونرانا من البركة من الخير wadda take cikin ranaku wanda ba za a manta da su ba a rayuwar duniya wajen samuwa albarka da alkhairi. A nan ina nufin cewa a bayan ranar da aka sami shugaba sallallahu alaihi wasallam babu shakka babu wata rana kuma da ta sake maimaita wannan farin ciki ga al'umma, ta zama rahama ga al'umma, ta zama sanadiyar samun shari'a ga al'umma irin nan wannan rana wadda aka haifi shugabarmu, shugaban matan aljanna, shugaban dukkanin mata ma na duniya da lahira baki ɗaya, a sayyida albatula Fatimatu bintu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shakka rana ce wata za a yi murna da tuna cewa an samu wannan babbar baiwar Allah a wannan rana. Matsayin na Fatima alaihassalam alkur'ani ya kururuta da matsayinta, mahaifinta annabi sallallahu alaihi wasallama ya kururuta da matsayinta, kuma duniyar musulunci baki ɗaya ta tabbata da waɗannan matsayai da aka ambata, kuma duniya ta ga albarkatan da ta samu ta ƙarƙashin wannan baiwar Allah. Sayyida Fatimatu wadda ake mata babban kirari da cabir atun nabi sallallahu alaihi wasallam, tsokanya ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa haƙinta cewa Fatimatu tsoka ce daga tsokar jikina, bir'atun minni, tsoka ce daga tsokar jikina, tsokar da cewa yana nufin zuciyarsa, cewa zuciyarsa ita zuciyarsa ce sallallahu alaihi wasallam. Duka abinda ya dugunzuma ta to ya dugunzuma halarar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka na duk wanda iso ta yi farin ciki to ya shigar da farin ciki a halarar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Bir'atun minni da ya faɗa tana komawa zuwa wancan hadisi da sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin dukkanin jiki akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru wannan tsokar ta zama lafiyayya to duk jiki sai ya zama lafiyayye, idan kuma wannan tsokar ta samu matsala to duk jiki zai samu matsala. Wannan ne aka itibarin cewa bir'atun minni ana nufin zuciya ta ma'aikin Allah. A sayyida Fatima alaihassalam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce ban taɓa ganin wani kamanni wanda i kama da wani kamar ta zama ta kai matuƙa irin yadda kamannin na Fatima alaihassalam ta kamanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a zo da sifofin da wanda suka wasafa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka wasafa shi, kana a zaharar launi
ad'aja, anjala, ashkala, azajja. To duk waɗannan sifofin da masu siffata manzo Allah guda su goma nan da suka siffata ma'aiki, to in ka zo ka siffata ka kalle ita na Fadima, za ka iya saukan mata da duk waɗannan sifofin da aka ambata na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan farin ciki ne babba, wannan matsayi ne babba. Cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zama cikamakin manzanni, makin annabawa da manzanni. Saboda haka sai ya zamana bai wanzar da 'ya'yansa maza ba, domin da ya wanzar da 'ya'yansa maza to akwai yiwuwar su zama annabawa. Amma tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa khataman nabiyina, sai ya ɗebe su. Har ma wani hadisi a rawaito yana cewa law asha Ibrahim lakana nabiyya. Da Ibrahim karamin ɗan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Ibrahim al-Mu'azzam, annabi ce da ya rayu, da yiwuwar ya kasance annabi. Lau ashe Ibrahim lakana nabiya, da ya rayu da ya zama annabi. Ya ce amma tun da Allah ya rufe annabta da ni, saboda haka Allah ya karɓe shi. Ya kaga shi ne da yana a gabar tafiya ya zuwa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi, ya ce Ibrahim muna ƙaunarka zauna tare da mu, amma hukuncin Allah ya kaddara za ka yi mana rigaye, saboda insha Allah za mu haɗa kai a aljannatul firdaus. Allahu akbar. Waccan hikima da aka tafi da duk 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, magana hatama ta nabuwa ita ce duk ta kaddara suka tafi. To ga kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Allah yana faranta masa a cikin dukkanin komai, sai iga ta ina kuma zai faranta masa, musamman da ya kasance kafirai da mushrikai da munafukai lokacin da shi sai na Ibrahim ya wafati suka dinga cewa ai shi kenan bayansa ta yanke. Sai Allah ce bayansa ba ta yanke, bayan ma'aikin inna shani aka huwal abtar. Wannan mai cewa bayanka ta yanke ya Muhammadu, a shine abtar, shine mai yankakken baya, kai bayanka mai kakkiya ce. An ce kamar ma'aiki zai ce to ta kaka ya Ubangiji, sai ce ta inda na baka Fatimatu kuma na sanya zuriyarka za ta yi nisa har zuwa sai ta dangana da alkiyama da jikokin ita Fatimatu alaihassalam. Annabi ya ji daɗin wannan albishir da aka yi masa. Wannan girma da aka gani na Fatima, kuma labari ya faɗa kunnen sahabbai manya da ƙanana, sai fa kowa ya nemi wannan albarka ina ma zai keɓantu da ita. Bilhassi farko a sayyidina Abubakar Siddiq, a Siddiq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu, ya nuna ko zai sami aurenta. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai masa magana ba. Sai na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shi ma ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai masa magana ba shi ma. Ga kuma a saida Fatima, banda su waɗannan ɗin matasan samari ma, matasan sahabbai, kowa ina ta addu'a, Allah ka keɓantar da ni da wannan baiwar Allah, Allah ka arzuta da wannan baiwar Allah.
saboda kururuta addu'o'insu sai Allah subhanahu ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, ya Muhammadu, kasancewar Aliyu yana matsayin Musa da Haruna da kai, kasancewarsa mafi kusa da kowa da kai a zumunci, Allah ce na ba shi Fatimatu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan albishir da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, domin shi ma yana riyawa a zuciyarsa. Nan ne aka ce hadisin Aisha ya kuma hawa kan wannan magana, don wata rana na Aisha Allah ta'ala tana cewa, ya shugaba, ni ina ganin fa kai bawan Allah ne, amma a koda yaushe shugabanka subhanahu wa ta'ala, shugabanmu, ta ce sai in ga ina garaje wajen biyan bukatarka, ka roƙa ko baka roƙa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, Aisha, ina gode Allah da wannan baiwa. Su da haka waɗansu arafai suka ce, ai ganin buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da niyyarsa da himmatuwarsa cewa ya aura wa Aliyu a sayyida Fatima, sai Allah ya yi wa abin stamfi aka gabata. Wannan aure ya zama sila na watan sassaƙa jirgin da yake gaba da na annabi Nuhu, jirgin da aka tanade shi domin me, domin a nuna matsayin soyayya. Matsayin me? Matsayin soyayya. Soyayyar wa? Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aure da aka yi sai Allah ya albarkace shi, a nan aka fito da shugabannin samarin gidan aljanna, Maulana Sidi Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, Maulana Sayyidi Hussein al-Hussein sabbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na aka fitar da su a Sayyida Zainab, na aka fitar da Sayyidina Nafisatul Ilmi, da 'yan uwansu su suka kasance me, suka zama watan ahalin gidan ma'aikin Allah. Ahalin gidan ma'aikin Allah, kamar yadda zo a hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala hadisi kudus yana cewa kowa yana da ahali gida. Ahalul Qur'an hum ahalullahi, ma'abota alƙur'ani to babu shakka su ne ahalin ma'aikin, ahalin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan ahali na Allah, tunda shi aka saukowa alƙur'ani, shi ya kowa riko da alƙur'ani hissan wa ma'anan, kira'atan wata dibira, wata dabiƙan. To ga Allah ya samu nasa, to shi kuma shugaba fa sai Allah ya gudanar da wannan aya ta mubahala, sako da ita, ina ta da nasara, ka gaya musu ya shugaba sallallahu alaihi wasallam, idan suka ci gaba za su ci gaba da jayayya da kai akan lamarin annabi Isa alaihi salam, to kai kiransu zuwa mubahala. فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فلنجعل لعنة الله على الكاذبين. ce ne da su
ku zo da ahalinku mu zo da namu, ku zo da matayenku mu zo da namu, ku taho da shugabanninku mu taho da namu shugabancin. Aka sa rana za a yi mubahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya nuna masa su waye ahalinsa, sai ya kirawo a sayyida Fatima alaihassalam a matsayin nisa'ana, watan ita kadai ta zama wakiliya, ta zama shugaba ta dukkanin matan da suke alam na zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, na ummatu Muhammadin, to ita ce nisa'ana. Shiro da 'ya'yanmu sai ya ɗauko Alhassan da Hussein, su kuma ya taho da su, shi kuma da shi da sayyidina Ali karramallahu wajahu suka taho tare. Ko da aka zo filin mubahala, duniya aka nuna mata to waɗannan su ne ahli baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan nuna musu ya isa, dan kar a je wasu ce a'a ba haka bane, wannan ai zuwa aka yi mubahala kaza kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi cewa mubahalan nan ba fa za a yi ta ba, za su fito ba. Kuma suna can sun hankalinsu ya dawo jikinsu, sun gano in suka fito na fito da kai sallallahu alaihi wasallama to ba za su koma gidajensu da alheri ba. Wannan al'umma guda biyar, a Fatima, mai gidanta a sayyidi Ali ibn Abi Talib, ‘ya'yansu a sayyidi Al-Hassan, a sayyidi Al-Hussein, da shugabanmu Muhammadin Rasulullah. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ciro bargonsa, ya ce da su to kowa isunkwai da kansa. Dukkanin su hudun nan suka sunkwai da kai, shi ma ya saka kansa a ciki, sai ce Allahumma ha'ulai ahli baiti, ya Ubangiji, ya mai girma da ɗaukaka, ya sarki mai komai mai kowa, ya mai gudanar da abin da ya ga dama a sanna ya ga dama akan wanda ya ga dama, ya makagin halitta baki ɗaya, ya sarkin sarauta mai tsayuwa da zatinsa, ya sarkin da kowa ya dogara da shi, shi bai dogara da kowa ba, ya rayayyen sarki. Waɗannan na faɗa ba don Allah ba ka sani ba, ha'ula'i ahli baiti. Ubangiji dama ka ɗauna ka ahalar ƙur'an, to Ubangiji na karɓa ka bai da abin gudanar a zuciyata da bakina, ha'ula'i ahli baiti. Waɗannan su ne ‘ya'yan ɗakina, ahalina. Allah ka suturta su kamar yadda na lullube su da bargon nan. An ce lokacin da ike wannan addu'ar, duk kewayen dutsen da ike gurin, duk tsakuwar da take gurin, duk yashin da ike gurin, duk wani kauni da ike gurin sai da idan ga amin amin amin. Wannan an ce lokacin da lullube sun nan yake addu'an nan, sai a kunnan a Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayensa, a radiyallahu ta'ala anha, ta ji amin amin ɗin ta ji a tagurin da take zaune yana amin amin, sai ta nemi ta garzayo ta shiga wannan bargo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ishara ce ala rasuliki ya Ummu Salama, dan saurara.
ta ce rasulullahi na saurara, ni ba na cikin ahlul baitinka. Ya ce ki saurara dai, kina cikin alheri ke ma, alherin Allah da yawa. A wannan rabon da aka yi naki yana hannunki, wannan fa ki kyale su, suna da rabansu, wannan shine rabansu. Allah maɗaukakin sarki muna godiya ta ka ba mu ƙauna, ka ƙara mana ƙauna akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. mu kasance muna son waɗannan ahlul kisai. Ahlul kisa'in nan su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu a duniya. In na tafi na bar muku waɗannan abubuwan guda biyu masu nauyi, nauyin da ake so kowa ya ƙara ƙoƙari ya yi gammo ya ɗauka, nauyin da ake so in ka ɗauka kar ka sauke, nauyin da ake so kai muzahama kai turereniya da mutane don ka shiga cikin wanda suka ɗau wannan nauyin. Wanne ne waɗannan nauyi guda biyu? A wancan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullahi wa itrati, kitabullahi wa itrati, littafin Allah da ‘ya'yan ɗakina, waɗannan alibaitin a kula da su, alƙur'ani a kula da shi, domin za a zo lokacin da za a dinga wasan kura da alƙur'ani, ana wasan kura da wanda suka riƙe alƙur'ani, ana izgiri da mutanen suka riƙe alƙur'ani. Za a zo lokacin da ana izgili da 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah. Za a zo lokacin da za a dinga musula da su. Mafi ƙanƙantar masu rashin rabo akan alibaitin nan masu nuna musu ƙiyayya. Amma akwai kasurguman wanda Allah zai ƙona, wanda su zama na har sun taɓa jinin ma'aikin, sun taɓa jinan nan su, an kashe su, an cutar da su, ko an sa musu guba, ko dai wani abu irin wannan. Ya su billahi, cewa ta rana Haruna Rashid ya zo ina ɗawafi, sai wani zo yana ɗawafi tare da shi, sai aka ga wani ya zo shi ma yana cikin ɗawafin, yana a ɗawafin a Ka'aba yana Allah ka gafarta mu, Allah gafarta mu, amma ba na zato, Allah gafarta mu, amma ba na zato. Sai halifa hankalin sai ta ce subhanallah, a tambayi wancan mutum ya yake muna na Allah zato, ko mahaukaci ne shi? Ya aka ce aka tunkare shi aka tambaye shi, kai malam baka da kasar addu'ar da kake kwai? Ce na sani mana. Baka da hankali ne? Ce hankali na ras. To ya kana roƙon Allah a Ka'aba kuma kana munana zato ga Allah, kana cewa baka zato? Sai ce abin da isa na shiga cikin waɗanda da mu aka kashe Sayyidina Hussein. Shi wanda ke tambayar tasa an ce faɗuwa ma yayi da ijiwan nan. Dandanan mutane suka dare suka bar shi a jikin a ɗawafin. Aka ce lallai kam wannan istighfarin naka sai ka yi ƙoƙari kana kukan jini, kana kuka da hawayen jini. A shakka ka shiga cikin waccan matsala, ka shiga cikin waccan zalunci da aka yi wa Sayyidina Husaini. Abu shakka a can to hukunci ka yana ga Allah, saboda an yi la'akari da me da abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa a haƙƙin waɗannan ahlul kisa'i, ahlul baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya musu, yana faɗa a haƙƙinsu cewa ya shugaba ka daina damuwa a cikin lamarin ahalin gidanka,
ko da ka yi illayi a kan abubuwan da suke kai ko ake musu. Inna ma yuridullahu ko abinda Allah yake nufi a kansu shi ne zai tsarkake su. Tsarkakewa Allah yana nufin zai tsarkake waɗannan 'ya'yan ɗaki naka ya Muhammadu hissan wa ma'ana. Idan gani kai za a shahidanta su, za a yi musu wulaƙanci, to tarfiƙud darajati zai zama a gurinsu. Idan ka ga wani gani kai kamar wani zai yi wani abu wanda ba daidai ba, tsarkakakke yake Allah ya ɗauki alƙalami a kansa. To haka waɗannan bayan Allah suka rayu. Allah don ya nuna muhimmancinsu subhanahu wa ta'ala kuma ya daɗaɗa wa ma'aikin Allah sai ya saukar da aya sukutum wadda take nuna muhimmancinsu. Ya ce, ya Muhammadu, gaya wa al'ummarka, ƙulla as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Gaya musu, ya Muhammadu, ka ce kai ba ka san ba lada kake so wani ya baka ba ka tambayar su lada, ba ka tambayar su baka wani abu. Kawai abinda za su yi maka madalla da shi na irin taimakon da kake musu, na irin ƙaunar da kake musu, to shi ne su sanya ƙaunarsu a cikin waɗannan a 'ya'yan ɗaki naka. Ma'ana duk wanda ya so ahlul baiti to ya mayar da bikin alkhairi ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha kuma duk wanda ya cutar da su babu shakka bai mai da alkhairi ba, ya zama butulu. Allah ba da shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'ummarsa azizun alaihi ne ma anittum harisun ne alaikum ra'ufur rahim ne bil mu'minina. To ta kaka wanda yi muku wannan alkhairi har Allah ya faɗi alherin da yi muku nan, ya zama ko ba za ku girmama 'ya'yan ɗakinsa ba. Da wannan ne muke jan hankali na al'umma cewa lallai wajibi ne duk mai sanya game da Allah lami lafiya, game da Allah ya game da manzon Allah yana farin ciki da shi, to lallai kada ya yadda bai nuna bajinta da ƙauna cikakkiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan ɗakinsa ba. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarkacin ma'aikin Allah, ya ƙara mana albarkacin ahal baitu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abinda izo na zamani na ƙwarzaba na rashin albarka da izama ana ya kusa wannan halara ta ma'aikin Allah, Allah ka rufa mana asiri kada mu kasance cikin waɗanda suke wannan. Allah ka sanya mu cikin masu gabade cikin bunƙasa harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin masu nuna kauna da bajinta cikin nuna kauna ga ahlul baiti. Wannan ahlul baiti a bisa jagorancin Sayyida Fadima wadda yanzu muke murna da addu'a a halararta da kamun kafa da ita da 'ya'yanta da jikokinta da cewa Allah ya ƙara mana albarka, ba mu lafiya da zama lafiya, ya dukkanin bukatunmu, ya taimaki dukkanin wanda yake taimakon wannan tuta ta kakansu da tutocinsu alaihimussalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.